Yanzu kaga rike mu wannan bari in shiga ciki sai in dauko sim card din sai in sa. Allah sanki. Ai ina son in ga namiji na bautawa mata wallahi. Lawo akbar. Independence, duniya soyayya, duniya. A'a. Kaga ana cewa ta waya wai dan wahala wan. Dan wahala kuma. Wani kenan da me tace ban nan bana. Ban ta mace. La. ATM. Wallahi da ATM ta 7 nan ba ta. Ina ATM din? Na da. Kaga baby wallahi ban ma ga inda na saka sim card din ba yanzu dai ba ni wayar. Da tukunna kun gwada fa rike taki. To ka kawo wannan sai in shiga ina shiga ciki sai kina dina dan wahala ya kira ki. Amma shi kuma ATM yanzu zai tafi da wayoyinsa.